Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin. Yasa bara a rabawa talakawa kuɗin corona ba. Ba a ba da kuɗin. Na mutu kawai. Wallahi. Yasa ba za a ba da kuɗin ba. In aka ba da kuɗin musan amari za a je a yi. Amma akwai wanda ba za su je su yi amare ba. Yanzu dole sai an yi bincike? To yaushe za a yi binciken? Kila nan da shekara 30 in kana Najeriya. Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu bane. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Har yau dai ni ne naku wanda kuka fi sani da Sule Goma. Ina mai farin cikin sanar da ku akwai sababbin ayyuka na da na shirya muku wanda da ku sha nishaɗi sosai. Ku dai kawai subscribe da ku yi ku danna ƙararrawa yanda da zarar na ɗora za a sanar da ku. Na gode. Ni da ku akwai amana. Kada ku manta, ku yi subscribe ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirin.